Sunana Maryam Boot. Maryam Boot. Kun ji ko? Maryam Boot kasancewar gakiya inda za a haska fim din gogogwanci an riga da an haska fim din na kawayen amarya. Kuma kina daga cikin wanda suka kalli wannan fim din. Me za ki ce ko kuma me za ki ga masu kallo da kuma sakonnin da fim din ke dauke da shi wanda mutane masu kallo za su je karuwa da shi? Gaskiya wannan fim din ba karamin sako yake tura mutane ba. Yana nuna kan cewa zaman lafiya ya fi komai, sannan kuma ɗa na kowa ne. Akwai ina ka tsinci ɗa karka ce za ka kyamace shi ko wani abun, ɗa kawai na kowa ne. Gaskiya ne. To sannan kuma za ki ga so da yawa da dama za ki mutanen mu zaka ga yawanci yanzu a balle ma a yanzu kowa kan shi ya sani, kawai in ba wai ɗana shi bane ba ruwan shi. Kaga a lokacin zamanin da idan ma aka yi abinci zaka ga makota a ce da ƴaƴa gaba ɗaya za a zauna a ci abinci da sauransu ko ana tutura, amma yanzu yawanci za ga ƴan wannan ɗakin ma da wannan ɗakin ba jituwa suke, balle kuma ƴan wannan gidan da wannan gidan, ka fahimta. So zaman lafiya ya fi komai, kuma sannan ɗa kuma na kowa ne, a ko ina kasance shi. Gaskiya ne. To duba da yanayin yadda za ki ga matan zai wuya a samu matan da suke za su yi koko ko za su koyi da wannan halayen da game da abubuwan suka faru a cikin wannan fim din na kawayen amarya. Wani shawarwari zaki ba su? To shawara shine kowa dai sai a dinga dubawa kan cewa idan mun mutu za mu tada ubangijin ko ba haka ba. So kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Tun kafin ka mutu ma da abin da kai zaka gani. To shi ne ka shuka alkhairi zaka gani, in tsiya ma ka shuka zaka gani. Gaskiya ne. To yanzu kamar misali idan mutum yana son kallon wannan fim din na kawayen amarya, ya za a yaga shi? Shin an saki fim din a kasuwa ne ko kuma dai akwai wani shafi da aka ware musamman wanda mutum zai iya hawa ya kalla? No, akwai wani shafi www.beautyforafrica. Africa din ba C bane ba, karshe K ne, kaafrica.com. So mutum zai iya login cikin wani application din sannan kuma zai iya kalla. To daga karshe a matsayin ki na zan ce kuma tsohuwar jaruma kuma sabuwar jaruma, saboda kun buga can baya har yanzu kuna buga kuma har gobe ana buga da ku. To wani shawarar zaki bawa, saboda gani da duba ya ga ko su jarumai yan uwanki mata suna tasowa suna da shigowa, wani shawarar zaki ba su? Shawara ta shine ga wanda suke tasowa yanzu da kuma wanda suke son su shiga, ita sana'a tana da muhimmanci, balle ma musamman ma ga ya mace, saboda mu mata ka san lokacin mu kankanin lokaci gare mu. Duk yanda kika kai ga nema wata rana zaki yi aure, to amma kuma ko da kin yi aure ya kamata a ce ko da kin yi aure misali akwai sana'a da zaki rike hannu, amma ki yi abinda zai zamto kan cewa zaki iya zama a gaban ƴaƴanki ki kalla, zaki iya zama a gaban family ki, ko nan da shekara 1000 kin san ba za ki bar abun fada ba, ka fahimta. So zan ba wa mata yaran da suke tasowa shawaran kan cewa tsaya su jajirce, sannan kuma harkar fim sana'a ce ba karamar sana'a ba ce, ba abu ne da zaka dauka kai wasa da shi ba, kace kawai dan kana sha'awa bari in danyi, a'a sana'a zaka dauke ta tamkar yanda ni na dauki harkar sana'ar fim, kamar yanda mutum zai je office din shi ya aiki, at the end of the day a biya ka kudinka, ka fahimta. To ni haka na dauki harkar sana'ar fim, so zan so yawancin matan da suke shigowa da wa'anda kuma suke cikin ta su dauke ta a matsayin haka. To shikenan, Maryam Boot mun gode, ubangiji Allah saka da alkhairi. Ni ma na gode. Kada ku manta danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.